A wani ƙauye mai suna Gidan Zaki, akwai wani saurayi marar hali mai suna Bello. Bello ya kasance matashi mai ƙwazo da aikatau. Yana taimakawa mutane a gidaje da gonaki don samun abinci da rufin asiri. Bai samu damar karatu ba saboda talaucin da ya dabaibaye rayuwarsa tun yana yaro. Mahaifinsa ya rasu lokacin da yake ƙarami. Mahaifiyarsa kuma tana fama da rashin lafiya. Don haka Bello ne ke kula da ita da kuma ɗan uwansa ƙarami. Kullum Bello yana tashi da wuri da safe, yana fita neman aiki a gonaki da gidajen masu hannu da shuni a ƙauyen. Duk da haka rayuwarsa tana da wahala sosai, kuma mutane da yawa ba sa ganin ƙoƙarinsa ko darajarsa. Yana rayuwa cikin ƙunci, amma zuciyarsa tana cike da fatan samun sauyi wata rana. Bayan ya gama aiki a gona, Bello yana tafiya a gefen wani wuri mai duhu kusa da ƙasar noma. Yayin da yake tafiya cikin tunani, sai ya ga wani abu yana ƙyalli cikin ƙasa tamkar zinariya. Da ya tsaya ya duba, sai ya ga wani tsohon zobe wanda ya yi kama da irin na sarakuna na da. Zoben yana da wani irin haske mai jan hankali, kuma kamar yana da daraja sosai. Da farko Bello ya yi tunanin ya yi watsi da zoben, domin yana ganin cewa watakila wani ya zubar da shi. Amma da ya duba wajen sosai, sai ya ga babu wani a kusa, kuma zoben ya yi kama da tsohon abu mai tarihi. Bello ya yanke shawarar ɗaukan zoben tare da shi. Ya saka shi a aljihunsa ba tare da sanin cewar wannan zoben yana ɗauke da wani sirri mai girma ba. Bayan ya koma gida da wannan sabon zoben, Bello ya lura da wani abu mai ban mamaki. Kullum da ya saka zoben a yatsansa, yana jin wani irin ƙarfi mai ban mamaki yana shiga jikinsa. A duk lokacin da ya saka zoben, abubuwa masu ban sha'awa suna faruwa. A cikin kwanaki, Bello ya fara samun nasara a duk abin da ya sa gaba. Aikin da yake yi a gonaki yana ƙara masa albarka, kuma mutane sun fara jin wani irin ƙauna da sha'awa a gare shi. Ba da jimawa ba, Bello ya zama sananne a ƙauyen. Duk inda ya tafi, mutane suna girmama shi da kulawa. Yana samun dukkan abubuwan da yake bukata cikin sauƙi: abinci, tufafi, da ma abokai. Kowa ya fara ganin cewa Bello ya zama wani mutum mai daraja, kuma bai san asalin wannan canjin ba sai bayan wani lokaci. Wata rana, bayan Bello ya shiga cikin wani yanayi mai ban mamaki, sai wani tsoho ya zo ya same shi cikin mafarki. Tsohon ya bayyana a matsayin sarkin masarautar Dujima, wanda aka ce ya rayu shekaru masu yawa da suka wuce. Sarkin ya yi magana da Bello yana mai cewa, "Kai ne ka samu zobenka, wanda aka ɓoye cikin ƙasa shekaru masu yawa da suka wuce. Wannan zoben yana da ƙarfi mai girma da zai iya baka iko da duk abin da kake so. Amma akwai sirri mai girma a bayan wannan zobe. Ka yi hattara da yadda kake amfani da shi, domin duk wani iko yana tare da alhakin da zai iya rushe rayuwarka idan ka yi kuskure." Bello ya farka cikin tsananin mamaki da kuma fargaba. Ya fara tunanin abin da tsohon ya faɗa masa. Daga wannan rana ya fahimci cewa zoben da ya samu ba kawai zobe na zinariya ba ne, amma wani abu mai alaƙa da tsohuwar sarauta da tarihi mai tsawo. Bello ya fara bincike game da wannan zobe. Daga cikin tsofaffin mutanen ƙauyen ya gano cewa zoben yana da alaƙa da wani tsohon sarki da aka kashe shekaru masu yawa da suka wuce. An ce wannan sarki, wanda ake kira Sarki Gero, ya kasance mai iko sosai, amma abokan gabansa suka yi masa ƙyashi. A lokacin da aka kai masa hari, ya ɓoye zoben a cikin ƙasa don kada abokan gabansa su samu iko da shi. Zoben yana da ikon yin abubuwan al'ajabi, ciki har da jan hankalin mutane, samun dukiya, da kuma ikon mallakar duniya.
Amma duk wanda ya yi amfani da zoben da mugun nufi zai fuskanci bala'i mai girma. Bello ya fahimci cewar zoben yana da ƙarfin da zai iya jawo masa nasara ko kuma halaka. Dangane da yadda ya yi amfani da shi, ya fara jin tsoron abin da zai faru idan bai ja kunnen kansa ba. Bayan Bello ya gano sirrin zoben, rayuwarsa ta fara canzawa da sauri. Mutane suna zuwa gare shi suna neman taimako da shawarwari, kuma yana amfani da wannan iko da zoben ya bashi don taimaka musu. Amma ba da jimawa ba, wasu daga cikin mutane sun fara nuna rashin gaskiya da kishinsa. Wasu sun yi ƙoƙarin yaudara da zalunci gare shi, domin suna ganin cewa ya samu kuɗi da iko da ba su san asalinsa ba. A wannan lokaci ne Bello ya fara jin cewar iko da zoben yana jawo masa ƙalubale. Yana fuskantar gwajin zuciyarsa, ko zai iya amfani da ikon don taimakawa mutane ko kuma don zaluntar su. Sai ya tuna da gargaɗin tsohon sarki a mafarki, wanda ya faɗa masa cewa zoben yana ɗauke da alhakin da zai iya rushe rayuwarsa idan bai yi hankali ba. Wata rana wani mutum daga wani gari mai nisa ya zo ya same shi. Mutumin ya bayyana kansa a matsayin Boka Jibril, wanda ya kasance mai binciken tsofaffin abubuwa masu iko. Boka Jibril ya ce, "Na jima ina neman wannan zobe. Wannan zobe yana da ƙarfi mai tsanani, kuma kai ba za ka iya sarrafa shi ba. Ka bani zoben nan don na taimake ka, ka guje wa bala'i." Bello ya kalli Boka Jibril cikin tsoro da mamaki. Ya fahimci cewa idan ya bai wa Boka zoben, zai rasa dukkan ikon da yake da shi, kuma zai koma talauci kamar yadda ya kasance a da. Amma a lokaci guda ya fahimci cewa zoben yana da haɗari sosai idan bai ja kunnen kansa ba. Sai ya yi tunani sosai, ya tuna da gargaɗin da tsohon sarki ya yi masa. Bello ya yanke shawarar cewa zai bar zoben don ya tsira daga bala'i mai zuwa. Ya ɗauki zoben ya miƙa wa Boka Jibril, yana mai cewa, "Ba na son iko da zai halaka rayuwata. Na yarda da ƙaddarata, kuma ina so in rayu cikin salama da aminci." Bayan Bello ya miƙa zoben ga Boka Jibril, ya ji wani nauyi da ke kan zuciyarsa ya kau. Ko da yake ya rasa dukiyar da zoben ya bashi, ya samu kwanciyar hankali da salama a zuciyarsa. Zoben ya koma hannun wanda zai iya sarrafa shi da hikima. Kuma Bello ya ci gaba da rayuwa cikin ƙoƙari da aiki tuƙuru kamar yadda ya saba. Mutanen ƙauyen sun yaba masa da wannan shawarar da ya yanke, kuma sun ci gaba da girmama shi saboda gaskiyarsa da juriyarsa. Bello ya fahimci cewa iko da dukiya ba su da amfani idan ba tare da kwanciyar hankali da gaskiya ba. Darasin da ke cikin wannan labari shine, ƙaddarar zoben sarki yana koya mana mahimmancin yin amfani da iko da hankali da kuma gujewa jarabar zalunci ko son zuciya. Duk wani iko ko dukiya da mutum yake da shi yana tare da alhaki mai girma, kuma idan bai yi hankali ba zai iya halaka shi.